Kafin wani dogon furuci bar na ce muku barka da safiya. Assalamu alaikum tsarin musulunci. Wa yau Juma'a zuwa wani ɗan lokacin masallaci za mu je mu gabatar da sallah sannan sai sada zumunci. Wa juna mu kalli juna cikin azanci. Daren Alhamis ya kasance mun samu ruwan sama. Marubucin saman cewa akwai ƙura, idan kun yi duba da hakan kada ku ce na ɓata. Sai ya kasance mu nan babu ƙuran, wa daren Alhamis mun samu ruwan sama. Yau Juma'a muna da dakon wasanni, bari ku jin da lissafin namu zai kaya. Akwai ƙurar daga rudanin da yake tattare da zuciyar masoya wasu ƙungiyoyi ne wa 'yan wasa ko da ya kasance ba sa ƙungiyar su, wanda suke goyon bayan wani dan wasa a wannan gabar wasan Portugal su da Faransa zan yi ba. Spain su da Germany abin duba, mutanen Madrid sun zo kan gaba. Wasu na buƙatar su Toni Kroos ritaya daga lissafin 'yan wasan Spaniya. Yusul na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Gilmardo Halma da Pedri batunsa akan dan wasa Toni Kroos. Toni Kroos ya maganta akan Yamil Yamal, na san ba za ku ce kuna bi na bashi ba. Karfe 5 na yammacin yau mutanen Spaniya su da German wa lissafin Toni Kroos idan ya rasa dama. Lokacin ritaya yayi kenan, Pedri da Jesus suna buƙatar wannan. 'Yan Spaniyan da suke so matakin tsallaka a gaba, Nico Williams da Lamine Yamal za su haska. A can German kun san akwai Gondon, haɗin tsakiya Andrich wannan lissafin Florian Musiala suke da abin ku zo mu gani. Idan muka jira lissafin wasan abin kallo, 'yan position sun haɗa wannan lokacin a tsakaninsu. Ina za ka yi ne ina ka kama lissafin wasu 'yan kungiyoyin, lissafin 'yar kilasikon mutanen Spaniya. 'Yan Barcelona sun ɗauki tsarin su tun farko, Lamine Yamal shine madubin dubansu. Wa mutanen Madrid sun tafi rakiyar mai ritaya, daga nan za mu ga ina ne madakwantarsu. Idan na ce ka faɗi zuciyarka ka ga babu lissafin dibi-dibi, akwai ƙura lissafin marubucin sama. Batunsa akan inda za su ɗauki haske ne wasannin yau abin dubawa wannan lokacin. Idan kana da tabarau sai ka kare idanuwanka domin gudun kada ƙasa ta cika mashi. Wasan barka ga wanda yake da idanuwa irin na raƙumi, domin na cire Allah ya halitta a tunan. Kaga shi kenan babu ruwanka, dan teburin faɗi ra'ayinkan da babu shi a rigimar. Zai zaɓi inda yake so ya darje ne. Lissafin wasan Portugal su da Faransa, haka zalika German su da Spaniya. Akwai ƙura zai kasance ga masu rakiya ne, rakiya 'yan wasan ƙasashe mabambanta, yayin da ya kasance 'yan wasa ta kowane bangare sun haɗu. Kana da ɗan wasa a Germany nan ma da Spaniya. Wa Faransa ga sabon ɗan wasa can, idan mun dawo kuma nan ga lissafin abin kakuru. To ya za a yi kenan, sai mun haɗe da ku a comment section. Kafin nan kada na wuce ku ce ban binta ba, bari ku ji lissafi akan wasu 'yan wasan. Wa lissafin Portugal da Faransa, Bernardo Silva ya maganta akan Ronaldo. Bayan an tashi Ronaldo ya yi da Costa mai tsaron gidan da ya sai penalty. A tarihi sai ya kasance na musamman wanda ya sai penalty guda 3 a jere ba tare da an ci sa ko ɗaya ba a lissafin nasarar babban dodo. Kafin faɗin ra'ayin ku bar na haɗa ku da wasu batutuwa sai ku yanke hukunci da zuciya. A comment section kowa da zuciyarsa, bari ku ji lissafin Spain su da Germany. Dani Olmo Yusul na kungiyar ƙwallon kafan ta Real Madrid wanda ya ban kwana bayan cin kofin zakarin nahiyar Turai, da ma dan wasa Pedri na Barcelona, haka zalika da Gilmardo na Bayer Leverkusen. Fatansa shine siyo Toni Kroos ta a yau Juma'a domin suna so tsallaka mataki na gaba. Amma wani batu akan Spain bari ku ji, batu na gaskiya kada ku ce na ɓoye muku. In dai ana buga wasa ta Euro ko kuma World Cup, ƙasar da take masaukin baki kamar German, a wannan lokacin su da Spain za su gwabza, to ita Spaniya ba ta yin nasara. Kada ku samu rudu batuna akan Spaniya ku ji yanda yake, bari na ƙara bayani sai ku gane abin da nake nufi. In dai har ya kasance Spain sun haɗu da masu masaukin baki a gasar World Cup ko kuma gasar Euro a tarihi tun daga 1980s zuwa wannan lokacin, to ita Spaniya ba ta yin nasara a kansu. A wannan lokacin Germany su ne masu masaukin baki a matakin su ruɗe kwale sun haɗu da su da Spaniya. Za mu jira mu gani ya za ta kaya, ko Spain ka iya kafa tarihi. Akwai ƙura lissafin marubucin sama, lissafin ƙuran sai ya kasance zuwa daren Portugal su da Faransa. A wannan lokacin za mu sha 'yan kallo, Diego Costa ya kafa tarihi na kasancewa mai tsaron gida wanda ya tuna faranti guda 3 a matakin bugun da kai sai mai tsaron gida a wasan knockout stage. A gasar Euro ba a taɓa yin wannan ba, a wannan lokacin sai ya kasance na farko. Lissafin ɗan wasa Mbappe da abin kwaikwayonsa, Portugal Faransa abin duba, 'yan Apola a wannan sun samu rudani. Akwai ƙura lissafin nasu yanda zai tafi, ga dan wasansa ga kuma abin kwaikwayonsu yanda dai za ta kaya shine abin duba. Shi kansa dan wasa Mbappe da gayyata ta musamman wajiyan Charles de Bono wanda ya kasance ya bashi dama a shekara ta 2009 wanda ya masa hanyar haduwa da Ronaldo. A wannan lokacin sai ya gayyace sa zuwa kallon wannan wasa domin nuna karramawa da abin da ya masa a wancan lokacin. Za dai mu jira mu gani yanda za ta kaya, 'yan Apola da lissafin akwai kura. Kafin wasan bar na baku albishirin alƙalin wasa wanda zai kasance zai yanke hukunci. Alƙalin wasa mai hura usul kenan wa lissafin Spain su da Germany sai ya kasance Anthony Taylor ne, zuwa dare kuma Michael Oliver. Portugal da Faransa abin duba, Ingila su za su yanke hukuncin quarter final. Babu daɗi babu ƙari, akwai ƙura lissafin wasu kenan yanda zai tafi. Kai da ya kasance babu ruwanka, mai tabaran kariyar ƙuran kenan, idanuwanka babu lissafin shigar ƙasa, a wannan lokacin gare za ka ga wasan. Idan ka kalla sai ka yanke hukunci, zaɓa ka darje shi ne tsarin. Sai mun haɗe da ku anjima, za mu jira mu gani yadda za ta kaya. Kafin nan ina yi muku barka da Juma'a, na ku jibsan sa kan tsarin.